darajar ya mace ko mai girman yancinta aure shi ya fi daidai. Darajar ya mace aure karama ya daɗa mata girma, wata alfarma samun yanci sai kin zama amarya. Darajar ya mace aure ta gama zanyo a gidana, dan na yi gamo da dukan yanci yau na zama amarya. Darajar da ya mace aure daidan ya zama alfarma, da zuwa a gidan ta ya sanya sannan ya daɗa mata kima, ya raba ta da dukkan haushi ya rufe bakin mai gulma. Ni ba asali na aure ne ba a bari da a baya. Darajar ya mace aure karama ya daɗa mata girma, wata alfarma samun yanci na a waje na amarya. Dama da sake ni zan samu duk a dalilin aure, abinda nake so shi za na yi ga sa'a na kere. Na huce fushin mai gori na haulayi na amare, alfarmar aure guna ya raba ni da yawo hanya. Darajar ya mace aure karama ya daɗa mata girma, wata alfarma samun yanci na a waje na amarya. Aure hanya ce da bauta ne ma ya zan mini gata, gashi zahiri ma ni da shago da wuce ɗakin matata. Bayan an ɗauran aure daraja ta inganta, aure sutura mai girma ko da a jiki ba kaya. Mu kira shi ibada nema domin a ciki kwai lada. Romo da tukwici nasa wane gishiri ko banda, samun sai na ga tsayayya san babu rabon mai ganda. Ruwan kogi ya kawo mu shige shi biyolin kaya. Darajar ya mace aure karama ya daɗa mata girma, wata alfarma samun yanci na a waje na amarya. Shi ne zai keɓance ki ya cire ki son yan mata, kin daina zama na kadaici domin kin samu mahuta. Sabuwar rayuwar ki fara kin sanya kafa makaranta, aljanna ta zama makomar ki silar ladabi da biyayya. Darajar ya mace aure karama ya daɗa mata girma, wata alfarma samun yanci na a waje na amarya. Mace mai aure ce za ta yi da abin da ta so jin daɗi, in ta so ta faɗa wa mijinta ya tsaya a gida su daɗi. In ya fita in zai dawo ya shigo da fura mai gardi, kaza ko naman shanu duka zai miƙanta ta soya. Darajar ya mace aure karama ya daɗa mata girma, wata alfarma samun yanci na a waje na amarya. Darajar ya mace aure karama ya daɗa mata girma, wata alfarma samun